alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ga kowa da yake kasan Niger. Gaskiya anan da a samu matsala da ni daga shekaran jiya zuwa yau sai ta naira 60,000 a kudin Najeriya. A can ta 2,000, 3,000, 5,000 ta ishe ni a nan gurin da ta wajen 60,000 gaskiya ba ni a nan gurin. Ne in kwana biyu amma gaskiya ba magana kwana biyun nan jama'a ina gaishe da kowa da yake Niger. Amma gaskiya babu ni a tsadar datan nan. Kai gaskiya sannan ku da kokari jajirtattun mazaje ne ku ai mu wannan kudin da kuke kacewa na datan lokaci daya wallahi shine na soft din mu cap Allah soft din wata daya ne datan nan da ake sha in ba soft din wata daya ne ba Allah ya kona ni wallahi cap haka kowa fa yana connecting ba zai yiwu ba ni anan rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ga kowa da yake kasan Niger. Gaskiya anan da a samu matsala da ni daga shekaran jiya zuwa yau sai ta naira 60,000 a kudin Najeriya. A can ta 2,000, 3,000, 5,000 ta ishe ni a nan gurin da ta wajen 60,000 gaskiya ba ni a nan gurin. Ne in kwana biyu amma gaskiya ba magana kwana biyun nan jama'a ina gaishe da kowa da yake Niger. Amma gaskiya babu ni a tsadar datan nan. Kai gaskiya sannan ku da kokari jajirtattun mazaje ne ku ai wannan kudin da kuke kacewa na datan lokaci daya wallahi shine na soft din mu cap Allah soft din wata daya ne datan nan da ake sha in ba soft din wata daya ne ba Allah ya kona ni wallahi cap haka kowa fa yana connecting ba zai yiwu ba ni anan mai kishin ƙasa ne kawai zai zabi mutuwan ubansa tinin bai rayu domin idan mahaifinka ya rasu kai kadai kai asara amma idan Tinubu aka wayi gari aka ce babu shi Najeriya ta yi asara Afirka ta yi asara wallahi ni na kasa gane wace irin rayuwa ce muke yanzu mutunan nan ha ya manta lokacin da yake cin mutumci rarara yake zage rarara kuma yake cin mutuncin Tinubu kuma yake zagin Tinubu kuma yana aibanta mulkin Tinubu wai yanzu kuma yau a waye gari yanzu kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu kuma a waye gari yanzu duk duniya babu wa'anda adda daraja da kima ga ido ne kamar Tinubu da shi da rarara gaskiya Usman bakar adalci kuma ta tabbata kai makarici ne kuma dan san zuciya ne bakar adalci amma ga magana da kai ni baka wani waki ba a gaskiya ni baka wani waki dan ka ce wai mutun gware zabi mutu uba ne da mutu Tinubu ni na imani cewa dai a ji a bincika na san babanka babu shirayi babu shirayi in kuma akwai shirayi shina wani bangare ne kai kuma kana wani bangare dan na san da babu gaskiya ni na imani da kai babu ganin kusa gari da za ka magana ga amma ina fata magana ga da kai Allah ubangiji ya sa waɗanda uwayen su yiwa ta kashi ya zan kai da kai da su wallahi na san da sai sun taba kama kashi Allah amma ubangiji Usman ina fata ga Allah kai ga Zamfara ko kuma Katsina